ta dai ina son wa'azin ka sai ni duka magana game da salatul fati. To shi na nace malam mu ana fahimtar da mu ka san salatul fati mu yana da fa'ida gare mu kuma yana da matuƙar muhimmanci a gurin mu. Gaskiya ne. Sannan in ka diba shi salatul fati mutum bai sanin muhimmanci ne sai ya diba jawahirul ma'ani wa bulugil amani. Mutum bai sanin muhimmancin salatul fati. To. Sai ya diba wani littafi babba wanda ake kira jawahirul ma'ani wa bulugil amani. To in ya diba shi nan zai ga irin fa'idar da a cikinsa da kuma irin ainihin ladar da kuma rahamar da mutum zai samu in ya karanta shi. To kai ka diba halan. Na diba jawahirul ma'ani sosai. Ya baka diba ba kila ka dai samu labari. A'a babu wani labari da na samu jawahirul ma'ani. Ina da jawahirul ma'ani wanda akwai ribahu ciki ne, ina da kuma jawahirul ma'ani wanda wata matsabu'a ta buga wanda kuma shi yake haɗe, shahuka ne su kuma an kai su daban, duk kowane ina da. Kowane kana da. Kowane tabbas ina da. To da Allah haɗa min wasu daga cikin abin da fa'idodin da an ka faɗi cikin jawahirul ma'ani. Daga cikin fa'idar salatul fati cewa duk wanda ya karanta shuɗi guda na salatul fati. To yana da lada kamar mutum ya sauke dalailul khairati sau 70. Ka ku gar la'ilal khairati mu littafi na mai girma a gurin mu kuma yana da salatota ciki daban-daban. To. Na'am, to kaga fa'ida ce ta farko kenan ko? To madalla. Na'am, sannan duk wanda sai ta biyu. To fa'ida ta biyu. To. Duk wanda ya karanta salatul fati. To. To shi kuma yana da lada kamar mutum ya sauke Qur'ani so 6 ko kuma so 6,000 ga wata ruwaya ta mallamai. To. Na'am, to kaga mu yana da fa'ida a gurin mu. To yanzu tsaya bari haka nan. To yanzu kai ka yadda da waɗannan maganganu biyu. To yanzu ni matsayina ɗan Tijjaniya misali kuma tun ko da tashi an karantar da ni su kuma mallaman sun karantar da ni su na san dai ba su gaya min ƙarya ai haka dole in yadda. Yanzu ka yadda akwai abin da ya shi alƙur'ani in ka karanta shi ka yi alƙur'ani. A'a ai ba wai an karanta shi an ci ya shi alƙur'ani a'a za ka samu lada irin. an ka ce in ka karanta shi za ka samu lada daidai da wanda ya sauki Qur'ani sau 6 ko sau 6,000. Na'am. Kamar wadda kace ba haka kace ba? Akwai shi duka ciki akwai. To kenan da shi da Qur'anin wahi. Qur'ani ai maganar Allah ta yi kowace amma ai misaltawa shi yanzu abinda naka so ha gane kai a karamakan lahu. To. Shi Sheik a Amadu Tijjani ba ya haɗu da manzon Allah ba kud da kus. Wane wuri sun ka haɗu? To ai cikin littafin bulugul mara wai abin ga jawahirul ma'ani akwai inda yace sun haɗu ya kazatan falkila mana ba cikin bacci ba to haka mu magana ka yadda kai imana. Ina ganin kana da bukata a yama sai ta hama. To sai ta hama? In dai ka yadda da wagga magana. To yanzu kama sai ta hama. Wato kanka yana da matsala. To, malam matsalar mi akare. Mu abin da muka so malam Allah ya sa ka gano Tijjaniya gaskiya ta ka dawo ciki duk mai ta tare da kai. To ni ko abin da nika so Allah ka sa ka gano Tijjaniya ce tun za ta ka batta ka dawo ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bin ma al'umma tai. Na'am. Ni ko shi a fata ta gare ka. To, malam. Domin cewa ka yanzu haka buɗe baki matsayinka na musulmi ka ce ga wani abu ‘yan an karanta shi yana daidai da sabkar ƙur'ani hijibi 60 sau kaza to kaga ashe abinda za mu fahimta wannan abin ya yi ƙur'ani. To ai malam ba ni rubuta shi ba shehi ya rubuta shi kuma haka shehi mu gare mu yana da girma. To amma yanzu ai ba ga shehi nijiya ba ga bakinka nijiya yanzu ba da shehi nika magana ba da kai nika magana. To ai malam yanzu abin da nika so don Allah ka samu bulugu abin ka samu jawahirul ma'ani wa bulugil amali ka ƙara diba shi da kyau da kyau. Ina da shi sosai ai ka ce ka ji maganar da ni ai ka ji na ce na ɗebo daga jawahirul ma'ani. To ai ina ga malam ɗauko shi ni ni karanta. Ba ka fahimce shi bane littafin da kyau shi yasa ka je na muka ga magana da yanzu. Ganin ni kamar littafin baka fahimce shi yadda yake magana da kyau. Kai dai an baka fahimce shi ba ko baka fahimci musulunci ba ma gaba ɗai. To malam Allah ta'ala shi mu arziki ka dawo cikin mu zanki harakawa tare da kai saboda mu dai wallahi muna son ka dawo cikin malam. Yanzu in yadda daga abin da ya yi Qur'ani. Ai ba ya yi Qur'ani mun kace ba ni ma malam ba cewa ya yi Qur'ani ba cewa ne kana da lada. Da kai da shehin ka
ka dukka ci dibo saboda an ka ce abu kaza na da lada abu kaza sau kaza ya nuna abin ne to yanzu dai abinda annan kai malam mu abin muka so Allah ta'ala ya sa kai sanarwa mu ji a ɗaya lasika ka ce a tijjaniya gaskiya ta kowa ya zuwa kahin sannan kai ko hita batun wannan yanzu ba ka ganin da kai nika magana na'am wannan kokarin ka na in kana da kokari kai za ka jawo ni in fahimci tijjaniya na'am kuma hakan ga da kai ita a hanyar da aka jawo mutum yanzu ba ka ganin ban ko san ka ba kai ka bugo min ga mu muna magana na'am to yanzu in mai kokari kake kai za ka bani hujjoji a addinin musulunci shi na hujja na haka ne hatu burhanakum in kuntum sadiqin ku kawo hujja ku in kun zama masu gaskiya na'am madalla to yanzu ka gani kai za ka kawo min hujjojin abubuwa yanzu misali salatul fatihin ga da ka fara daukowa ni har yanzu hankali na matsayina na musulmi ban yadda da cewa ga wani abu wanda daraja ta yi tako kai ga Qur'ani balle in yadda da cewa ya fi Qur'ani sau 1000 ko ina daidai da Qur'ani sau 1000 ne a yanzu ka ji inda matsala ta take ga wani bayani guda to yanzu kai malam ka yadda da gobe alkiyama duk wanda ya tijjaniya shi Sheik Ahmadu Tijjani da sauran shehunan mu za su kwashe su sa su cikin aljihai su tayar su aljanna ko baka son ka samu wannan rahama kai malam wannan hirata tatsuniya ce wannan cewa wani zai sa wani cikin aljihai. To kaga malam ai mu kaga ina tijjani ya ga aljihun to. A gobe kiyama malam. Shi ne nace ina ya gane to bari in waliyi na ko. Da waliyi da manzon Allah wa agaba. Manzon Allah ya hi kowa. To tsaya in karanto ma abin da manzon Allah ya ce hadisi sahihi. To. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce innakum mahshuruna yawmal qiyamati hufatan uratan gurlan. Na'am. Sai ya kawo hujja da ayar Qur'ani inda Allah ka cewa kama khalaqana awwal khalq kama bada'ana awwal khalqin nu'iduhu wa adan alayna inna kunna fa'ilina. Na'am. Annabi ya ce innakum lalle ku suwa na ya kawo magana sannan. Mutane lokacin mutane ne shi annabi. Suwa faɗi sunansu in ka san sunayensu. Sahabbai ma'adalla. Tijjani da kaka magana ya yi darajar sahabbai. To ya kusa. Wali ta kace ai bukantar mu tsaya longe mu yi tsakani da Allah magana addini ta mu. Bai kai ba. Madalla bai kai ba ko? Na'am. To sahabban nan da kai ka faɗi sun yi Tijjani daraja su annabi ya ce ma innakum lalle ku mahshuruna waɗanda za a tayarwa ne yawmal qiyamati ranar kiyama hufatan ba ku da takalmi uratan irara ba ku da tuwahi gurlan da kaciya kowa da loba kowa kaciya ta yi ta ɗebe da loba zai tashi to annabi ya ce masahabbai za su tashi tsirara babu tuwahi babu takalmi babu kaciya ina Tijjani ya ga rigar da zai sa mutane ciki to ake malam ci wadda Allah zai yi wannan ta dabanta ba wai irin wagga rigata ta nan duniya ba. Oho ya ƙaryata manzon Allah sai magana manzon Allah ta zama ƙarya. Gashi Madina ya faɗi ta ta kawo har Sokoto inda Bello ya bi na jita kuma duk duniya kowa ya jita. Allah ya ƙaryata shi ya ba Tijjani riga. A'a ba wai ya ba Tijjani riga ba wannan wata falalata ta walitanka shi na fallala ƙaryata manzon Allah ta da duk Tijjani ta da riga manzon Allah ya yi ƙarya. Don manzon Allah ya ce kowa zai tashi tsirara. Na'am. To amma ka san malam ai zai ce to shi Tijjani gobe kiyama ko mutane ne ya kwashe su ya kai su aljanna ko wallahi ban sani ba ban sani ba kawo min aya inda an kace zai yi ceto a wannan sai dai cikin littattafan wannan ina ban idan maka ba sai annabi ya kafa hujja akan wagga magana cewa za a tashi tsirara sai ya ce ya kawo hujja da ayar Qur'ani Allah ya ce kama bada'ana awwal khalqin nu'idu yadda mun ka fara halitta da farko haka za mu mayar da ita kaga ba wanda uwa ta haifai da kokan wai uwa tsirara uwa ta haifai tabbas haka ne ba wanda uwa ta haifai da kaciya sai ya taho nan aka yi mai kaciya ba wanda an kai masa da takalmi to kaga shi a hujjar manzo Allah ayar Qur'ani kama bada'ana awwal khalqin nu'idu wa'adan alaina wannan alƙawari ne akan mu inji Allah inna kunna fa'ilina lalle mun zama masu aikata haka nan don haka annabi ya tabbata mana kowa tsirara zai tashi cikin wani hadisi mai kama da wanga da annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba sahabbai ne labari cewa kowa tsirara zai tashi Aisha mata ta yana na Aisha sai ta ce manzon Allah da maza da mata kowa na kallon juna yace ai Aisha al'amarin kiyama ya wuce a tsaya kallon juna
Me wanga hadisi ka nunawa, za a tashi da riga ko za a tashi tsirara? Za a tashi tsirara. To magana manzon Allah zan ɗauka waɗanda duk hadisai ne ingantattu ko ta shehunnan ku? Malam shehunnan mu an makareta? A makareta na duk magana ta saba ta manzon Allah ni ban shakkun cewa ƙarya ta. To mu dai yanzu kaga malam ko ɗariƙa za mu ba mutum akwai ƙa'idodin da muka bi. Dole na farko sai ka yarda da cewa shi Shehi Tijjani Allah shi yarda da shi. Sai ka yarda da cewa tabbas zai ceci mutane gobe alƙiyama sannan sai ka yarda da cewa in ka kan salatul fati so guda to lalle sai ka shiga aljanna. To yayi. To ka gani yanzu waɗanga maganganun da muka yi da kai. Kaga duk maganganu ne na baki. Yanzu mu dawo masallatul fatihin da ka fara kawowa cewa tana daidai da Qur'ani sau 6 ko 6,000. Da haka kace ka karanta an rubuta cikin salatul fatihi ba a cikin bulugul marami ba cikin jawahirul ma'ani ba. To yanzu ni dalilin wanga magana ga shari'a. Akwai aya wadda ta tabbatar da haka nan ko hadisi? To ai kai malam wannan aiki ne na su manya-manyan malamai waliyai. Wa'anda su waliyai in waliyan Allah na da alkur'ani da hadisi suka aiki in dai waliyan Allah na. To ai kai malam duk abin da na'am. Aya ka yadda da magana ta? Na yadda kwarai. Waliyi in dai na Allah na ba na shedan ba. Hujja ta ayar Qur'ani da hadisi. Na'am. To mi addalilan su na cewa salatul fatihi tana daidai da Qur'ani sau 6 ko sau 6,000 in dai na Allah na. Ba hana dai in waliyan ku na shedan na ba wannan kaga mu ba mu da magana amma in dai na Allah na ko shekaran jiya na cikin wani shago ko wali wanga shehi ya bayyana ciki mutane ma sun kai ta gosulo muka ce mun kana cikin shago to mi shehi ya zo yi cikin shago kaga ya nuna barawo na malam shehu to mi ya zo shagon nashi na Allah shiga wata malam aya ina tambaya to a shago na yana ba na shi na ba na uba ne na ba na wata uwa ne kaji na nan ciko duk abin da a ciki biskin ana sai da biskin naira 50 wallahi naira 100 ma mutane sun haka masa ne har karewa ya koma 100 ya koma ko wallahi 100 ya koma haka hana mutane ma shiga saboda me saboda shehi ya shiga ciki ni ko ina nan tambayar da zan yi kafin mutane su saye shin me kai shehi cikin shagon mutane in ba sata ya zo yi ba bai wata malam wallahi bai wata ni wala ba bai wata ba sata ta ni ina nan dan sanda ɗaya zan ɗaukowa ya faɗi abin da ya kai cikin shagon mutane in ba sata ya zo yi ba to kaga yadda suka sata imani haka suka sata dukiyoyin mutane to kaga akwai banta wasai matsayinka na musulmi ka yadda ga abin da zaka karanta in ka karanta shi yahi wanda ya karanta Qur'ani littafin Allah ba yanzu malam abinda annan dai bare sai na ƙara bincika littafin mu ibn Dibo ya ka jiya to bari in yi ma wata magana da nika so in jawo hankalinka gare ta na'am salatul fatihi na'am wat taho da salatul fatihi wanda ya taho da ita sayyidi Muhammadu Bakari as-Siddiqi shi ya zo da ita. Madalla Muhammadu Bakari. Ko shi kai malam Muhammadu Bakari din, shi malam Muhammadu Bakari. To. Shi ba shi ya zo da ita ba saboda ba wallafa ta ba gaskiya. To wallafa wata. Saboda ko shi ma ga takarda an ka taho mai da ita. Wata taho mai da ita? To mala'ika taho mai da ita malam. Mala'ika? To da ina mala'ika ya amso? To wannan ai kaga baiwa ta daga Allah daga Allah ai isa daga Allah sanda duk Allah ya rubuta abu yabba mala'ika an hakawa mu wani